A yau shirin namu na gwanaye ya zaƙulo mana gagarumin baƙo wato Hamisu Breaker, wanda ya daɗe a wannan masana'antar Kannywood yana harkar waƙoƙi fiye da shekara 10. Hafisan ka ya zama haɗin rayuwa, ba zan so wani gaba in ba kai bane. Hamisu Breaker ya zama gwarzo a cikin gwaraze, wanda yake taɓuka abin a zo a gani a cikin masana'antar Kannywood, wanda yanzu har ake ɗaukan waƙarsa akan yi bidiyo na musamman kamar waƙar Jaruma wanda yi ta kwanan nan. Dan yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana, na kwalla shela da sanar da iyamai ya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna, kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo. Hamisu Ɗorayi, wanda yake zaune a cikin garin Kano. Wannan harka tasu ta daɗe tana tafiya yanda yake tafi da ita. A kwana a tashi, yau gashi Hamisu Breaker ake sauraro. Mu ƙara shaƙatawa da wannan faifai. Fatin na fasa ko za a ce nan ba da raifansa, tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa har zan buɗe ɗan idanuna, kalle ki ga ki da badali to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da haka za mu naɗa tabarmar shirin, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu, sai ku saurare mu ku gawa za mu kawo muku. Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu da sauran handles ɗinmu a Facebook page ɗinmu gaba ɗaya, duk ku yi liking ɗinsu. Assalamu alaikum.